I'm going to hand you this wonderful and memorable award, our humble, honorable General Secretary of Tudun Wada Youth Forum, to give this award of honor to our father in person of Alexander Ladibobi. Please, a sounding round of applause, please. I want it. Go forward. Shida Ladibobi ya ce a madadinsa da shi da iyalansa yana godiya ga wannan watan da aka basa, sannan kuma ya gode abu ne da wanda bai taba tsammani ba, kuma yana tsananin bai kai ba, amma yau gashi Allah ya sa an basa. Da aka yana ma bai akwala ba ta alkhairi, sannan kuma ya ce a ƙara faɗa ma jama'a cewa Ubangiji Allah ya sa mu abin da kowa ya albarka, Ubangiji kuma Allah ya maida kowa gida lafiya. Thank you very much. A yanzu ga